da nurji bismillahir rahmanir rahim ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوهي بعضهم إلى بعض ذكرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتسجى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله أبتغي كما هو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين بالحق عوين وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماتي وهو السميع العليم وإن تدع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يان هو الأمة نوان نغري كبان سنان غري سابن قلبتي كزنا ستيت ناجيريا دكما الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واتو ياو shine ranan juma'a 26 ga watan 3 shekara 2021 miladiya amma in ji malaman tarihi kuma Allah ya amince mun ziyarci wannan gari da tsawon shekaru ana gayyata ta Allah bai taba bani ikon zuwa ba tare da sauran al'umma sai wannan rana kuma duk da haka da awa alqur'ani kullun ko ka zo ko baka zo ba ta koma zamani ana tare ta internet ta waya da kafafen sada zumunci to yau wa'azin akwai aure na Maryam Muhammad tare da angonta Anas da kuma Hafsat Idris tare da angonta Malam Nuhu muna fata waɗannan auren raki da sauran aurenuka na al'umma Allah ya sa albarka a ciki to taken karatun mu na yau shine ba makarare sai matacce inda har kana lunfashi game da harka addini baka makara ba ba mamaki wajen duniya kana iya makara amma inda da lafiya da lunfashi ga harka addini baka makara ba ba makarare sai matacce na farko Allah bai yanka cewa sai da aiki iri kaza kadai ake samun rahama ba in kai talaka ne akwai aiki irin na talakawa in kai mai mulki ne akwai aikin lada irin na masu mulki idan kai mawadaci ne akwai aiki irin na masu wadata don haka dole ne ka san ilimin sanin Allah don ka san kai irin wani aiki ya kamace ka a kai garsakin kato ne da Allah ya ba lahiya ba ko kobo duk inda kaga za yi wani aiki masallaci je a azama bulo a kudi gare ka kana da halin ka gina masallacin da kanka je ka gina ilimi gare ka na baki zaka iya ja wa'azin zaka iya yi a
ana wa'azin zaka je ka saurara ka ji haramun ka guje ta ka ji ayyukan alkhairi kuma ka yi kokarin aikatawa sannan kuma ka sa neman ilimi gaba don a harkar ilimi nan ma ba a cewa an makara ba makararre sai matacce dama ba ka iya kai wani wani bai iya kai ka ina fata an gane so saboda haka wa'azin gagarumi ne tunda har mai sanarwa na ƙasa baki ɗaya malam tasu kambarawa ya sa bakin shi a makirban to wa'azi ya gawurta shine Allah ya tambayi duniya yace qul hal yastawi allazina qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab Allah yace a tambayi al'ummar duniya saboda haka inda ka yadda kai mumini ne ka amince ka yadda da hukuncin Allah to kar ka zanna ka ce komi ji kadai zakai dole ne wajibi ka nemi ilimi ya zama ma wajibi a rayuwa wane ne ke latsa waya subhanallahi subhanallahi a samu natsuwa wanda yake da waya ko ya sa silent ko ya kashe saboda kana iya yin disturbing din mu abubuwan da muka dauko kwalwar ta goce dan haka sai an yi neman tasha ina fata an gane idan kai haka ka samu ga radio irin na da kafin waya ka kamo BBC ko yaya hannunka ya kauce to karshe sai tashar ta kauce to kwakwalwa tana da wannan abun abinda ka tada saiti kanshi da an yi disturbing dinka to kuma sai ka yi kokarin lalubo tashi muna magana akan ilimi ga duk wanda ya imani wajibi ne ba ji kadai ne nashi ba sai shi ma ya rika gane nan Allah kaza yake so nan kuma bai son kaza shi yasa Allah ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun shin zai tabayyuwa ka kwatanta da jahilai waɗanda ba su san gabas ba balle yamma da kuma wanda in ya buda zai iya gane nan an ce ayi nan an ce a bari in an dora su a sikeli za su iya zowa daya ba za su taba zowa daya ba to dan haka kenan yanzu a matsayin ka na mutum wanda yake raye ba ka mutu ba aiki ne gabanka na magana gano wace hanya zaka bi kai ilimi na sanin Allah kuma ba a ce dole sai ka haddace Qur'ani ka rubuta Qur'ani ka san Qur'ani duka ba a'a ya danganta ga irin halin da kake ciki yanzu sadda imani ya same ka tayyu ka ansa kiran Qur'ani ka kai dan shekara 50 ko 60 ga yaya ka tara ga iyali saboda haka a daidai lokacin aka ce zo a rubuta ma alif an baki sai ka haddace Qur'ani to ka san cewa baka gama wannan aiki haka mutu to amma me ake so ana son abun ya same ka kana cikin yin aikin ko baka gama ba ka mutu to ka mutu kan hanyar Allah dama Allah ya gaya maka ne wa'budu rabbaka hatta yatiyakal yaqinu gidan biyu shine Allah ce wa'budu rabbaka ka bautawa ubangijinka hatta yatiyakal yaqinu al maut kenan har mutuwa ta same ka dan haka shawari da gare ni anan kan wannan take na cewa ba makararre sai matace mu dauka shekara daya tak tana da kwana 360 haka ne hada ma biyar ko shekara daya tana da kwana 365 to mu dauka a kowace rana daya ka je ka san aya daya suratul baqara karanta ta za ta ce maka madaniyatun waya 285 aya suratul baqara tana da mi aya 285 haka ne ita kuma shekara tana da mi tana da 365 kenan idan ka kalli suratul baqara kuma tana da kusan izu biyar ne dan haka a shekara daya koda an hada da rahwashi da radda kadai wani dan zazzabi ko kai baki ko akai wata mutuwa ko kaje jaje ko an sa wannan rane kun to a shekara zaka samu izu shida a duk shekara daya ka rike da baraka haro wannan abun duk kullun rana ka je a gaya maka aya daya ka san aye ka san fassarar ta a bara da ka fara yau izun ka shida
to sai ka kirga shekara ɗaya-ɗaya kuma guda nawa ce ta wuce ka wanda kuma baka tare wannan izuzukan ba kuma kana raye kuma in kudin kake nema ma ba su samu ba ba makararre sai matacce kuma wannan karatu wallahi yankan hanzari ne yankan hujja ne in ka kuskura ka ji shi baka fara ba wallahi ka shiga uku dan haka kamata hiyar kai in baka so ka ji amma in ka kuskura ka ji wannan wa'azin kuma baka fara ba wallahi tallahi yankan hujja ne kanka ba makararre sai matacce ga ka neman taro da kuma ho baka gajiya ba to mi ya da ka zuciya tunda ka kai dan shekara 40-50 baka yi kuɗi ba mi ya da ka kwanta ka ce ka hakura amma duk tsallan duniya da kai ake yi wajen taro da kwabo su samu su goce su dan leko su koma amma baka daddara ba to ita kuma harkar ilimi sai dai ka rena amma ka'ida kullun sai ka samu inda zaka nema dan haka waɗannan abubuwan guda uku in ka dauke su a kowace rana daya ka san aya daya ka san fasara ta kuma ka dora aiki da ita a wannan shekarar da nace maka shekara daya kai izu shida a shekara goma ka safke qur'anin ka zama malashi kenan magana ta kare ka san qur'anin kuma ka san fasare abin da ya rage ma dagewa aiki kawai akwai wanda kuma kwalwar shi ta mafi karfin aya daya zai ma iya dauka aya biyu zai iya dauka aya uku akwai wanda zai ma iya zuwa ya san aya uku hudu biyar amma duk irin basirarka dole kwalwai sai an zuba hasan nan ta dauka in ba a sa ba ba ta dauka komi dan haka hayaniya ce za ta yi ta shiga kamar recording ne in ka danna recording ka ki magana duk hayaniya da iska da kwaratsi da horn din mota shi kadai zaka ji saboda haka ga kwakwalwarka lafiyayya maimakon ka sa ilimi da basira to yanzu abin da ya rage surutan da ake cikin gari na wane ya kare wane ma yanzu bai da kokobo to ai ma diyar wane ta isa aure bai da kokobo wannan labarin su kadai ne cikin kwakwalwarka su kadai ne wannan surutan ne sai ka bude YouTube ka ga wace ce ta cikin shege ina aka samu barayin da suka yi sata shagu yanki da nafi kaga suka ba su le kaka gani wannan su kadai kake a rayuwarka kai ka isa kana nan zan ka cewa duk abin da ake duniya sai ka ji baka kika ga abin da akai America da wanda akai Ingila da wanda akai Inba tsari duk abin duniya wai so kake komi kai sai ka ji kuma in ka ji ba wani abu za ka yi ba iyaka kai ka ji ne ka ce kai shagu ana iskanci shikenan fa so kake duk labari kan a fara ka riga mutun sani ai na san wannan na ganshi tun jiya to wannan labarin duk da kake ji da wanda akai gari kaza ka ji na adama ka ji na kaza komai duk surutan duniya ka ji su mi zaka da su mawukaci a batta duk duniya a zaurin ka a rika taruwa kana bada labari ka zama mawukaci wa kenan mi zai hana kai abin da ka zo yi duniya ko shi Allah bai gaya ma dalilin halitta ka ba ma yace wa ma khalaqatul jinna wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wa ma uridu ayudimun ka ji dalilin halitta kan kawai Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun Allah ce ba mu halicci jinsin dan adam da aljani ba sai dan su bauta man kawai amma kullun kai banda wannan ya turo maka ayin hadari wuri kaza wannan ya turo ma ga wata an yanke mata kaza ai an samu wani ya tono kabari wannan surutan su kadai ne kake yi a rayuwarka kai ka dauko alqur'ani ka karanta dalilin bauta aka yi ka Allah ce ka waman a'rada an zikiri waman a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nashuruhu yawmal qiyamati amin gaba qala rabbi lima hasharatani amin wa qad kuntu basira qala kadhalika tarka ayatuna fa nasitaha وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى Allah ya ce wa man a'raba an zikiri duk wanda ya bijire ya kauda kai game da ambato na bashi ba karatun Qur'ani bai sa addini gaban shi ba
Allah ce fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana da rayuwa mai kunci. Wani sai ya tsammanin talauci kadai shine kunci. Ai tunda in ya zanna ba abun da zai tuno sai hayaniyar duniya, ga kudin amma sai a ce ma hawan jini ya kama shi. Saboda ai kwakwalwar banda tunanin shirme ba abun da yake. Dan haka fa inna lahu ma'ishatan dankan, rayuwar shi ta kunci ce, saboda bai da wani kwanciyar hankali na magana abubuwan da ya aikata a rayuwa cewa in ya mutu ya san yana da wani sakamako. Ya san nan duniya daga handama da babakeri da cuta da zalunci su kada yayi, saboda haka yana tsoron zuwan shi lahira shi kanshi. Yace kuma wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar kiyama sai mu tada shi a matsayin makaho. Bala yace Allah lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, Allah ya ka tada ni makaho da kuma a duniya ina gani. Sai Allah yace a bala kazalika atatka ayatuna fanasitaha, ai ayoyin mu sun zo maka ka manta da ayoyin. Wannan nasit anan ka bar su ne ba mantuwa ba, ka kyale ayoyin kana kallon su. Bahaushe ma na irin wannan cewa na kiran kai ce manta da shi da Allah, ina jin shi. Da kace manta da shi kana nufin me? Kale shi ba wai mantuwa bace irin wannan. Shi yasa ai Allah ce wa kazalika al-yawma tunsa, to yau haka kai ka san Allah ai ba mantuwa. Amma sai yace to yau tunsa din nan za a kyale ka wuta ne. Amma ka san bai mantuwa, dan an ce nasullaha fanasiyahum. Kaga zaka yace sun manta da Allah, Allah ya manta da su, to ba mantuwa ba waccan wanda ka sani. Don la yadhillu rabbi wala yansa wa ma kana rabbuka nasiya, shi Allah bai mantuwa. Amma kyale addini da kai ka san da shi, to shi ma Allah zai kyale ka. Shi yasa Allah ce allazina takhazu dinahum lahawan wa la'iban wa gharra, allazina takhazu dinahum lahawan wa la'iban wa gharratuhum alhayatu dunya fal yawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Kaji gidan kurin, Allah ce allazina takhazu dinahum lahawan wa la'iban, kaga waɗanda suka rike addinin su, gashi dan addini aka yi ka, amma sai ka zo ka dauki duniya lahawan wa la'iban, shagala da wasa. Lahawan wato yana da alaka da zuciya, la'iban kuma yana da alaka da jiki. In aka ce lahawan, duk abinda zaka tuno shi ya shagaltar da kai da game da addini. La'iban kuma duk wani abu da zaka yi shi a aikace ya mantar da kai dalilin da yasa aka yi ka. Ya zama wa gharratuhumul hayatu dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Kawai maganar da yake kayan shi an turo su, yanzu haka za a samke mai kaya, ai masu sari suna can sun zo, kaza kaza an yi kaza, zan sake kaza. Duk wannan rayuwar duniya ita kada yake tunawa, shine wa gharratuhumul hayatu dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su ita kada ce gaban shi. Sai Allah ce to fal yawma nansahum kama nasulika ayyumihim haza, Allah ce to yau nansahum zamu kyale su, kama nasulika ayyumihim hadha, kamar da suka kyale zancen haduwa da mu suka manta, to mu ma Allah ce yau zamu kyale su. Wama kanu bi ayatina yajhadun, da jayayyar da suke yi da ayoyi. Sai Allah ce wala qadmi wala qadji ma hum bi kitabin fasalahu ala ilmin huda wa rahmatan liqaumin yu'minun, Allah ce ba mu basu karabiti ba, ai magana ka ce baka ji gaskiya ba, ƙarya kake kajita. Ba wanda zai shagiya yanzu ya ce wallahi na yi zaton lada ake rubutawa. Ba wanda zai yi ƙarya ya ce na ɗauka ɗaya suke da karatun Ƙur'ani, ƙarya ne, babu shi. Dan haka qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, an yi walƙiya, an ga fari, an ga baki. Kowa duk wanda zai daidai ya sani, wanda zai barna shi ma ya san barna ce. Shi yasa nan ayat take cewa su mutanen walaqad ji'nahum bikitabin fasallahu ala ilmin, mun zo musu da wani irin littafi Qur'ani, mun rarrabe musu komi daki daki, hudaw wa rahmatan liqaumin yu'minun, kuma shiriya ne, rahama ne ga mutane masu imani. Hal yanzuruna illa tawila, Allah ce duk wa'azin da ake an musu ba abinda suke jira, kawai karshen rayuwar su suke so, so suke a kama su, ba su shirya ba. Kallalan ma yaqdi ma amara, shine ce hal yanzuruna illa tawila, so suke kawai kwatsam ranar kama su ta zo kuma ba su shirya ba. To in suka sake haka ta faru, yawma yati tawiluhu yaqulu alladhi
ina nasuhu min qablu qad jaa'a rusulu rabbina bil haqq halana min shufa'a halana min shufa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal qad kasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun Allah ce yauma ya'ti tawiluhu dun ranar da karshen zai zo kuwa yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq waɗanda aka zo musu da gaskiya aka nuna musu suka kiya rannan zasu ce tabbas manzannin ubangijin mu sun zo mana da gaskiya sai su yi tambaya su ce to Allah fa hallana min shufa'a akwai masu ceto nan ceto muke bukata zamu samu waɗanda zasu cece mu fa yashfa'u lana su cece mu yau aunu raddu kenan ko kuma a maida mu duniya Allah in sallah kake so ko azumi ko zakka ko karatun qur'ani maida mu duniya ka sha mamaki shine aunu raddu Allah maida mu duniya ka ga sallah in dai sallah kake maida mu dai kawai fa na'mal ghayra allazi kunna na'mal zamu yi aiki ba irin wanda muka yi a duniya ba to ai yanzu ga da mai an baka ga kana da rayuwa fa kana lumfashi ba makararre sai matacce saboda haka wanda ya mutu shine abun tausayi amma duk mai rayuwa ba abun tausayi bane saboda wanda ya mutu akwai abu daya da yake karhin shi shine gyara aiki duk wanda ka gani kwance ya mutu to ta kare ya tashi ya gyara kurakuran shi wannan ta wuce shi to kai kuma yanzu gashi kana da lumfashin wallahi in ka sake wannan abun yazo ya same ka ka girde ka mutu baka gyara kurakuran ka ba ka bari dama ta wuce ka kuma dama so ɗaya take kwankwasa mutum kofa in baka bude ba in ta juya ko rabu to wannan lumfashin da kaga muna yi shine damai yanzu wanda ka sani ya san ka ka kira sunan shi ya kira naka nawa kake iya kilgawa wanda ya mutu wannan damar da gare ku tare tashi takubce kana iya kilga wanda ka san kuna tare da shi ya san ka ka san shi ko cikin dare kuka hadu zai ce ma wane ka ce wane a lokacin da kai da shi kuna da wannan damai to tashi takubce yana kwance in annasara annasara in amfadi amfadi to yanzu kai tunda kana da taka damai kahin ta kubce ka san ko ba laƙani ba a ba Allah hakuri dangane da mutuwa ka sani duk magiyar duniya ba ta yi mai kuma ka yi ciwo ka warke bai bata mutuwa rai ya an san ka gama wannan tsalle-tsallen wata ran sai ka ci ka koshi ta zo ta dauka ba wai ka yi jinya ba dan ka ji ana kai wani kai tabarka ƙarya ne baka tabarka ba ka dai warke wannan ciwon da kake shikenan iyakan magana kenan amma zancen tabarka ƙarya kake to wannan damai ana ganin ta arhaba sayan ta ake ba ka ganta kyauta aka baka ita to duk wanda ta kubce mawa shine zai ce ya ce ma Allah nuraddu a maida mu duniya fa na'mal ghayra allazi kunna na'mal mu yi aiki ba irin wanda muka yi ba a duniya Allah ce kad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun ai sun riga sun ka san khasiru anfusahum saurare ka ji yana da bambanci da hasarar dukiya wannan ce akai khasiru anfusahum wani wuri ma yace sun yi hasara kansu wa ahlihim yawmal qiyama in qulinal khasirin allazina khasaru anfusahum sai aka ce wa ahlihim yawmal qiyama Allah ya ce shugabannin masu hasara su ne wanda suka yi hasara kawunan su suka yi hasara iyalan su ka san hasarar dukiya ana yi a gyara ina fata an gane to sai Allah mai girma daukaka yace to wannan duniya da take duk wanda kaga ya rasa lahira duniya ya biye mawa ko ba ka bane sai Allah ya ce to ku ga sufar duniya ilamu annamal hayatud dunya ilamu annamal hayatud dunya la'ibu wa lahawun wa zinatun wa tafakkurun bainakum wa takasurun bil amwali wal auladi kama sali ghaisin ajabal kufara nabatuhu summa yahiju fatarihu musfarran summa yakunu hudama Allah ya ce ilamu ku yi sani annamal hayatud dunya lalle rayuwar duniya la'ibun shagala ce walahun wasa ne wazinatun kawace kawai wanda za ta burge ka anan duniya
wa tafakhurun bainakum alfahari ne kawai a tsakaninku naga wane ya gida kaza sai nayi wanda ya hishi kai naga an wata shegiya ta shigo yanzu mota sai na sai wanda ta hita shine wa tafakhurun bainakum kaga wani abu wani wuri kace sai kayi shi kila dubai zaka je kaga wani abu kace in ka da najeriya bari kai irin shi kai ma kila ka je saudiya aikin haji kaga wani abu kace in ka dawo sai kayi ko ba shi bane shine watafakhurun bainakum sannan watakasurun fil amwali wal auladi da gasa na bi ka yaya a na bi ka dukiya na bi ka kaza shine rayuwar duniya kuma wannan labarin ma da ake yi duniyar jiya ce ba ta yau ba ta yau ai bakin ciki ne ma kawai cikin ta wannan duniyar jiya ce da ko baka da kokobo zaka kwance yanzu ko baka da kokobo ma ana ya boye ka a ce a kawo miliyan 10 uban ka ma bai taba ganin ta ba billahi lazi to yanzu ba wannan bane ai shi yasa kaji mai hudubar juma'a yake cewa yace izu hawa mulkuha an sahibihi ma masluban ayyamuha wa layaliha humumu wa ahzan na mun gizare yake cewa duniya ba mu zo zama ba to shi da ba a maiki da nafin din shi bane fa tun da can ko yake hudin magana kace an dauke shi an boye fa na zai gane ai duniya ba a zo zama ba to yanzu da ake cewa shagala da komi yanzu ka samu ma karayu ka rika ci kana koshi kana da wurin da zaka kwana baka tunanin matsalar tsaro shi kadai yanzu arziki ne ya gagare ka amma a cikin wannan abun kai kaga hilin da zaka saba wa Allah Allah yake gaya ma ko dadin ka ji wa ma hazihil hayatud dunya illa lahaw wa ma hazihil hayatud dunya illa lahaw wa la'ib wa la darul wa inna darul akhirah inna darul akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun Allah yace wa ma hazihil hayatud dunya ba ko muke ga rayuwar duniyan ba illa lahaw wa la'ib shagala ce kawai da wasa duk wanda ke cikin filin ne ya samu wuri ya je ya zauna ya shiru don Allah duk wanda ke cikin filin ne ya samu wuri ya je ya zauna ai shiru Allah ya ce wa inna daral akhirata kaga gidan lahira lahiyal hayawanu shine rayuwa law kanu ya'lamuna da mutane sun kasance suna sani yanzu da Allah mai girma daukaka ya ce wa inna daral akhirata lahiyal hayawanu ita ce rayuwa kaga nan ma kana iya cewa tabbas rayuwa ce amma ka dauka yi calculation kai da kanka a battanan duniya duk bukatunka su biya abinda kake nema ka same shi duk wani tsautsayi Allah ya taimake ka baka taba haduwa da shi ba baka da matsalar jiki baka da matsalar tattalin arziki baka da matsala ta komi na rayuwa duk abinda ka tuno baka ake yi wannan abun ka ci gaba da samun shi a share shekara 100 a share shekara 100 a haka baka samu matsala ba kai ka san daidai lokacin ka zama damage gashi ba matsalar ka samu irin wannan ta tsautsayi ba komai bukatun naka sun biya amma dalilin cewa ita duniya din ba wurin zama bace na dindindin zaka ga rayuwarka duk abinda ake na jin dadin rayuwar a lokacin jin dadin ya wuce ka me da ma jin dadin ka ci abu ka ji dadin shi kai aure na kecire ne kai gida na kecire ne to duka wannan abun bai gamda ka a wannan lokacin in ka sa sutura ba kai daidai da yaro ba yarin ta ita ce in ta wuce to ta gama dawowa da kuka yi bankwana da ita har abada ta dawo wurin ka ba ta kara dawowa saboda da ta yi kurin yayanka ta koma baka yin zamanin ka kuma ka zo kai na wani abatta da Allah subhanahu wataala ya wadata ka a daidai lokacin ka ci moriyar bakin morewar da zakai to akwai lokacin da wani abun shi yarinta yake so in ba yarinta bai yiwa ka dauka aure da ke cire ni kana da shekara 70 duk wanda ta aure ka tace son ka take ka san ƙarya take akwai dai da walakin kana da shekara 70 budurwa ta like maka kai ban son ƙarya
ba banza ba an ba dan jawara kwabo washi ake so to kenan wannan rayuwar da kake kawai tana da wani deadline wanda kai ma da kanka kana ganin shi da kanka kana ganin shi shine Allah mai girma daukaka yake gaya maka da yace maka can karatun mu na farko da yace maka wa abudu rabbaka hatta yati yakal yakin shin bautan nan ba a yin ta da ka dan haka ashe ba makararre sai mata ce me jarin bauta ilimi dan haka shine muka bada shawara daga yau da ka ji karatun nan sako aya ɗaya ne a kullum domin idan zaka bautawa Allah sai da ilimi domin da Allah ya tashi bada shaida cha shahidallahu شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم مسؤول أري wannan aye da kyau shagube tai ka san shagube ko shagube wannan shi shagube ana yin hukunci da shi har na bulala za a iya yi dalilin shagube kamar misali mutum idan yayi maka kazafi to ba lallai sai ya ce na ga wani na zina san na yi mai bulala ba ko shagube yayi yazo kusa da kai ya ce to mu dai mun gode ma Allah tunda ni ban taba zina ba wata gardama ta hada ku ya ce to alhamdulillah ni dai na ma Allah godiya tunda ban taba zina ba to a hukunci ya mai in dai baka yin ba bai da shaida ai mai bulala ba sai ya hudi ya ce na ga wani yayi kaza ba ai a kan shi Allah ya hukunta waɗanda suka yi wa Maryam kazahi da Maryam ta zo uwar annabi Isa ai ba cewa suka yi mun kama ki kin yi kaza ba kawai cewa suka yi ya ukuta haruna ma kana abukim ra'asau wa ma kanat ummuki baqiya nan suka tsaya suka ce babanki ba mugun mutum bane kuma uwarki ba karuwa bace ya ake kika zo da da ai ba su ce kin yi zina ba amma da Allah ya tashi ba da shaida sai ya ce wa qaulihim ala maryama buhutanan azima buhutanan kage kenan suka yi ba su wadi abun ba shagudan da suka yi Allah ya hukunta su da shi dan haka ita wannan aya shagube ta tace shahidallahu Allah ya shaida annahu yadda al'amari yake la ilaha illahu ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah na farko Allah ya shaida ba abotawa kowa sai shi wal mala'ikatu haka mala'iku ma sun shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah wa ulul ilmi qa'iman bil qisti malamai masu ilimi wadanda Allah ya ba ilimi in aka ce ulul ilmi masu ilimi qa'iman bil qisti wadanda suka tsaya kan ilimin su da adalci su ma sun shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah sai aka yi shiru ni iyanan aka ce la ilaha illahu al-azizul hakim ba a kawo marasa ilimi cikin magana ba saboda haka idan kai in ka bude qur'ani baka gane ko baki guda ko ka sheda to gayyen na gayyar shi ce ba ganye to ka ba wallahi da ka sake ka bude qur'ani kawai ka ga dai zane zane wani yayi gabas wani yayi yamma ka shiga uku tsakani na da Allah ka ga da bambance komai billahi lazimi ka shiga uku a shawarar da muka bada nan ku dauke ta da muhimmanci daga yau cewa kowace rana ka je a gaya maka aya daya ka san fasarar ta ka ja aya idan ayar baka santa ba a ja maka aya ka rike aya daya a ce ma wallazina la yu'minuna bil akhirati a ja maka ita misali alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin aya daya ce surutun da kake kallo a YouTube da BBC da kake ji da surutan duniya da kake sun hi sumuni wa kullum ko ba su sumuni ba to yanzu misali sai aka ce maka alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin cikin lada ne fa kuma ka ƙara wani ilimi an ja ma aye ka rike fasarta shikenan Allah kai mu gobe ka dora aye gaba Allah kai mu gobe ka dora aye gaba shekara guda talin talkayin izu shida daga bakara to ya al'umma yanzu ya kai kabari shekarun nan suka yi ta wucewa me ya same ka
abinda aka ce an yi ka dan shi halitta ka akai dan wannan abun. Ga wani misali da muka sha bugawa, misali yanzu sai shugaban kasa ya aika ma da takarda a rubuce saboda muhimmancin takardar, sai gwamnatin jihar Kuya an so ya kawo a zo har gida da jiniya a sallama, gwamnati ya kawo takarda ya ce gashi shugaban kasa ya ce a baka nan da aka baka sai ka daga ban kade ka aje takardar nan. Akai shekara guda aka tuntube ka magana takardar nan, kace wallahi ni tunda aka kawo ta na daga ban kade na aje ta ban ma diba miki ciki ba. To tambaya farko, ka tuna wannan takarda Qur'ani musamman Allah ya tado mala'ika dan kai dan adam, aka tado annabi Muhammad dan kai dan adam, aka kawo ma wannan takarda daga Allah wanda ya kera ka dan ka bude abun da ke cikin takarda ka gane abun da ake so kai da wanda ba a so kai. Amma wannan takarda sako daga Allah shine ka aje yanzu kai baka san abun da ke ciki ba, baka san abun da ke ciki ba. Amma cikin santara ba a layance ma neman taro da kobo daga nan kai ne har Lagos, kuma can ba kanin uwarka ba kanin ubanka, taro da kobo ya kai ka. Amma ka tsallake Qur'anin nan baka san abun da ke cikin shi ba, kuma hankalinka kwanci har makara kake kai ranar bacci da kyau katon banza. Ga sakon Allah an aiko dan kai, baka san abun da ke ciki ba, kuma hankalinka kwance. Ni na tabbatar da cewa ko baka san boko ba aka kawo takardar nan, duk inda dan boko yake duniya sai ka nemo shi ka ce shugaban kasa ya koma da takarda. Ko ina ne dan boko yake wallahi sai ka sa an nemo shi ka ce adiba mun wani aka ce. Kaga dai gwamnati da kanshi yazo gidanka ya sallama aka ce a baka takarda in ji shugaban kasa, wallahi ran nan dole sai ba a kwana sai ka ji abin da ke ciki. Saboda abun biyu zai game maka da tsoro da murna, tsoron ma sai ya yi ƙarhi. So kake ka ji shin me aka bantalo, in kana da wani yaro wani rica zaka to ta nemi kuma me bantalo. Dan farko dai sai ka tuno sharri. To kenan yanzu ka tuna cewa a bada sako dan kai Qur'anin nan wadan kai laqad anzalna ilaykum kitaban laqad anzalna ilaykum kitaban bihi dhikrukum ka abala taqiluna yan yaddin abala taqilun haji abinda Allah ce laqad anzalna ilaykum kitaban yaqin Allah ce laqad anzalna ilaykum kitaban mun sauka muku da littafi fihi dhikrukum mutuncin ku da daraja ku tana cikin shi da an cire Qur'ani to mutuncinka babu shi ya zube. Dalili shine cikin Qur'ani aka hana ka auri uwarka, cikin Qur'ani aka hana ka auri diyarka, cikin Qur'ani aka hana ka auri kanuwarka, ciki aka hana ka auri yayarka, ko kaga wani shi ma ya hanu ya ci darajar ka ne saboda yana dan adam duniya da ya ga musulmi na yi ya ga shi ma bai dace yi ba. Yanzu awaki da ba a sabkan masa da wannan aya ba, kaga dan akuya na bambance kanuwa shi da uwar shi da kanuwar shi da yayar shi da kakar shi in tana nan ta wajen uba da ta wajen uwa, to shi bai canwa ba, duk mace mace ce, shi bai canwa ba, duk mace mace ce. Yawwa kawai. To kai kuma dalilin Qur'ani Allah ya gaya maka ya baka wannan daraje shine Allah ce fihi zikrukum. Dan dalilin Qur'ani Allah ce makwabci ya kyautata wa makwabci, shi wannan ya kyautata maka kai ma ka kyautata mashi, sannan ya baka yanci ka yi aure ita ma tayi ta yi maka biyayya, kai kuma ka dauki dawainiyarta na ciyar da ita da shayar da ita da yi mata sutura, sannan ƴaƴan da ka haihuwa aka ce ka yi musu tarbiya su kuma in sun girma su kyautata maka, ashe mutuncin naku yana cikin Qur'ani. Shin Allah ce afala taqilun, ba za ku hankalta ba. Dan haka tsakani da Allah baka da uzuri ka rayu duniya baka san abin da ke cikin Qur'ani ba sam sam, kuma ka je lahira a saurare ka wallahi ba ta yi. Na yadda ka fara
ko aya daya kai ka mutu to kana kan hanya ne. Amma kai shiru kawai sai ka cika koshi kai kwance, wallahi ba ta yi aiki ne gaban ka, kuma tahiyya ce gaban ka kullun, haka kwana ka rage kwana guda. Abatta sadda aka yi ka, an ce za ka yi lumfashi biliyan guda duniya, da ka jawo ka maido wannan lumfashin sauran biliyan ba daya. Kuma zara ba ta barin dami, duk abin da aka aje aka zo ana ɗaukar guda. Yanzu ka rike, idan shekara ka goma duniya kwana dubu nawa kai, to yanzu kana raye duniya ƙarshen ta ka kai shekara 30, ka kai 40, wani ya kai shekara 50, ka tuna kwanakin adadin da kai kuma da kwara-kwara ka yi su. Akwai wanda kuma yanzu shi kanshi in aka ce mai zai maimaita shekarun da ya ma dariya zai, ya san ba ta yi kawai, ya san jin shi ne ake. To arama ya ce ga munan da yawa. A dai ce ma za ka maimaita shekarunka, wallahi ka san jin ka ake. To ka tuna kai da kanka, wa kama kanka wannan hukuncin, ka san cewa maimaita shekarun nan aiki ne. To abatta ka sani tsuha kake hangowa, wani ba lallai ka tsuhon haka gaza komai ba sannan ka mutu. Duk waɗanda suke mutuwa a jeje na'izar su, kai ka sani ba dubararsu bace ta kubce, ba wayansu bane ya kare. Dubare na nan, azancin na nan, komai na nan, kwana ne ya kare. Da kwana ya kare, to ƙarya ta kare, ba wurin ƙaro ta gari ya dakata. Ya kai hikima ka da dubarar ka, Allah ya baka dama cewa ba ran nan zaka mutu ba, amma duk da kwanan ka ya kare, to duka dubaru ka kubce za su. In kai direba ne ka sha shan kwana ka hita lafiya, ran nan da ka shiga shikenan. Duk wanda ka zanna tuki ya sai auna arziki, Allah na hidda shi. Amma radda ta cika wa, wani zai gama bin hanyar Lagos ya gama komi, sai ya zo nan jihar su ya mutu. Na baya rika wayyo da ya dan ya haka da ya fita, so nawa yana haka yana fita, ran nan ba ta hituwa ne kawai, lokaci yayi. Shine Allah ya gaya maka, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, yace la ilaha illa huwa al azizul hakim. Sai Allah ce wal ya'lam allazina utul ilma annahu al haqq, wal ya'lam allazina utul ilma annahu al haqq min rabbika fayu'minu bihi fatukhbitu lahu qulubuhum. Mu saurari wannan ayin, ita ma shagube tai alqur'anin nan. Duk duniya in ka daga Qur'ani, kowa zai ce Qur'ani gaskiya ne, haka ne? Ko da ba Qur'ani kadai ka yadda da shi ba, ka yadda dai Qur'ani mine ne? Gaskiya ne. To sai Allah ya ce wal ya'lam allazina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika, don masu ilimi su san cewa Qur'ani gaskiya ne daga Allah yake. Kaga jahili shi ko ya ce Qur'ani gaskiya ne ba sa shi akai ba, ya ga dama da ya faɗi ji ana faɗi ya faɗi ba gani, tunda aka ce to ka ce Qur'ani gaskiya ne, to an shi Qur'anin duk wanda inda Allah ya ce Qur'ani gaskiya ne, cha zai wallahi ji ne ana faɗi. Sai ya nema da amsa ai shi ba a san jahili da na yawan sa baki ga magana. Shi zai Allah ce wali alama allazina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika, dan masu ilimi su san cewa Qur'ani gaskiya ne daga Allah. Kenan kai da baka iya budawa kaga komai ciki, labari ka ji gari kawai ana faɗi ana Allah Qur'ani gaskiya ne, kai ma kai taro ka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi, kuma kai ka mai da kanka haka, da ka je makaranta da ka san wurin. Dan haka lokaci yayi kwarai ko yau mai zalatan fa allazina zalamu ma'azratum wa lahum yusta'tabun. Dan haka kenan dukkan mutumin da yake raye yana da lokaci, yan uwa. Duk wanda ka san yana da ilimi gaba da kai, kakkai la'akari da shekarun shi ko yarintar shi, matsa kusa ƙara ilimi, da kuɗi ya yadda za kai ka matsa. So nawa wani na tambayar rance ga wanda ya san ya girma, ko ba a yi ka girmi mutum amma ka je wurin shi neman rance? Ba taɓa yi ba. Har wurin macen da ke tsari za a samu garsakin ƙato, ya ce da Allah a je wurin wancan a ramto min kuɗi.
ya gama bin duniya ya je Lagos ya yi kowane hauka ba kokobo ya aika ga macen tsari ya ce a ramto mai kudi ya yadda ko ba yi ko ai ma haihuwa ka je wajin wata mata ka roko tunkiya ka ce wallahi bayan sallah tsakani da Allah kin zamban maki wasa sadda zaka yi cikin baka bada shawara ba to tunda haka ne ka maido hankalinka tunda nan ka yadda wanda baka da shi ka yadda ka je ka tambayo mai shi haka ne idan baka da abu kana mi kana tambayan mai shi kowane abu ne in baka da shi mai shi yake ko canji kake so kana tambayan wanda ke da canji ne tunda baka da canji haka ne duk abin da baka da shi in kai aure baka da gida mai shi zaka nema ya baka haya ko aro ko ba haka bane dan haka kenan shi ma yanzu wannan ilimin addini mai shi zaka tambaya ko ka girmai matsa ka sani ina fata an gane shi yasa Allah mai girma daukaka ya ƙara fadi yace wayaral ladina utul ilma allazi unzila wayaral ladina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika huwal haqq wa yahdi ila siratil azizil hamid haji magana ho ta ƙara dawowa wayaral ladina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika huwal haqq tabbas masu ilimi suna ganin qur'anin da Allah ya saukar ho shine gaskiya dalilin ilimi suka fahimci haka to anan sai kuma Allah ya kawo wani ilimin wato kai ilimin ka kiyin aiki da shi rishin yin aiki da ilimin kuma ka koma jahili a wurin Allah jini falamma ja'adhum rusuluhum bil bayyinati farihu falamma ja'adhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilm wa hada bihim ma kanu bihi yatahzi'un dan haka jarin yin ilimin kuma shine da kasan kaza haram ne to ka bar abun idan kuma ka je kayo ilimin kasan haram ne sai ka zo kai to sannan Allah zai kama ka da hujja an je an yi kai ma Allah ina fata an gane shi yasa annabi yusuf lokacin da matan nan suka neme shi tun nan ba sabbin musulmi bane sun san tarihin yusuf cewa mata sun taba neman shi akan harkar lalacewa to yusuf hujjar da ya kafa yace rabbi sijnu qala rabbi sijnu ala rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin to lura anan kenan kana da ilimin abu haramun ne sai kuma ka zo kai abun to wannan abun ka fita daga layin masu ilimi kuma Allah ya nada ma sunanka jahili ne dan haka yanzu waɗanda suke dauke da ilimin su kuma jahile ne a wurin Allah su ma suna nan dimbi mutun ya san ƙarya haram ne amma ya karkace kanta da ƙarya ya san saba alƙawari haram ne ya saba alƙawari ya san cin amana haram ne ya ci amana ya san cin riba haram ne ya ci riba ya san a kasuwanci ba a dora kuɗi na ƙarya ya daga ya ce wallahi ko ni Kano 10,000 na saye shi amma ba da 9,000 a'udhu billahi to shi kana ubanka ne da zaka je ka faɗi kawai ka zo ka sai da mashi haka nan ba gare ba dalili to babban hadari kuma ka san abu Allah bai san abun ka zo ka yi shi wannan shine kama Allah an je an shi yasa Yusuf yace asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi in zaman kurkuku yafi in biya ma matan nan bukatar da suke nema na da ita yace wa illa tasrif anni kaydahunna Allah in baka kauda makircin su ga bari na ba asbu ilayhinna karshe shedan ya jani hakan ta faru in ko hakan ta faru wa akun minal jahilina kenan na zama daga cikin jahile kenan ka san Allah bai son abu ka yi shi shine mi domin kalmar jahala akwai inda take zuwa da wauta shi yasa Allah mai girma daukaka yace innamat tawbatu ala llahi lillazina ya'maluna su'a wa laysat at tawbatu hada daga ko faro daga innamat tawbatu
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. الله يقول إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة كينان الله توبت ديك أنسا ودن دسوك ساب وا الله سكي أيكا تموغن أيكي دووتا ثم يتوبون من قريب kenan idan a kuskure ne kai abun dama a kuskure ai Allah ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana idan baka san abu ba wannan kana da uzuri amma kai abu da wauta to wannan Allah na hushi da kai mi zai fidda ka shine tuba don haka ƴan uwa babban abun da muke kira daga yau ranar 26 ga watan 3 shekara 2021 duk wanda yake nan ya san cewa karatun shi iya inda yake nan ya tsaye chak to aiki ya samai wallahi tallahi yaje ya jona a koma makaranta daga yau 26 nan ga watan 3 shekara 2021 ka tabbatar duk rana akwai ta karuwa da ka samu a addinance kayi kokari makaranta ka san baki ka san fasara shi kuma kayi aiki da shi ba makararre sai matacce wannan rayuwar da kake gani kana ita ce jarinka to yanzu kai da ka tsaya da karatun ka check in an bude haka baka gane komai na san kana da mata ai ko ka bude haka sai ka ga zane ne kai a wannan yayi gaba da wannan yamma wannan kudu wannan arewa to ya magana matan ka su kuma tunda ai zaman ka suke kai ne oga gidan kai ne babba duka kai ne kotun koli gidan gaba daya kai ake sauraron ka to me kake wadi da ake sauraron ka daga zancen yanta sai maganar rumbu sai shigiwa sai kutubu sai waskare sai yabe sai jinka iya labarin da kake kenan kwata-kwata rayuwar taka shikenan iya baka sai dai kaje garka kai abinda ake kewaye garka shinge shine kawai ai rayuwar abinda kake kenan duk wannan abun har ka fa ciki tai da ka zuba ciki kaje kewaye wannan magana ta wuce kai anya kai dubara kuwa to wajibin mu ne ba makararre sai matacce saboda haka akwai masu karatu da yawa anan zamu dakata muna fata Allah shi taimake mu naga akwai tambayoyi kuma da aka rubuto sai mu ansa tambayoyi daga nan assalamu